Babban labari yana tafi. To babban labari dai ya zo. Jama'a ku yi comment da ya Ali. Duk mai kaunar Imam Ali ya yi comment da ya Ali. Wannan abubuwan da kuke gani ban san sunan ku ba, amma daga baya zan muku bayani. To da farko dai mai shirya ga manan za mu tafi wurin wani, ban sanya sunan shi ba, amma dai mu je duk zan muku bayani duk za ku fahimta. Gashi nan ku dan karanta. Yawwa, wai biredi ne ko in ce nun suke ce mata, za a yi guda 1,100 a rabawa al'ummar annabi. Gashi nan daga garuruwa mabambanta na cikin ƙasa aka gayyato masu yin biredi, irin biredi na me ake cewa traditional, ba wanda aka samu shi da waye ba, irin bakar fulawa, bakar alkama wadda ba a wannan ɗinta ba. To gashi nan ana yi, za a rarraba. Gashi nan daga garuruwa mabambanta, nan kuma ta waje mutane ne su ma daga garuruwa aka gayyato su, irin fulani ɗin ana ce musu asha'ir. Kowanne ya zo da al'ada da wannan ɗin garin shi, da irin kayan ado na garin shi, da kayan sawa na garin shi. Gashi nan sassaka da abinciccikan su da waye, don a daɗa samun wato haɗin kai tsakanin al'umma da ƙabiloli mabambanta na cikin ƙasa. To shi da wannan taro ba iya 'yan ƙasa ba ne, har da wasu 'yan ƙasashen ma, ba iya 'yan cikin nan ƙasar jamhuriyar musulunci ba, har da wasu ƙasashen Najeriya, Pakistan, India, Azerbaijan, Tajikistan. Wannan gashi nan duk irin kaya ne da aka yi da hannu, da abin da kuka gani a nan gurin abu ne wanda aka yi shi da hannu na al'ada. Ga wani abinci nan suna yin shi, suna haɗawa da tumatir da waye dai suna ci dai. Gashi nan kuma da zaren wannan ɗin dabbobi da aka yi waɗannan, su kuma waɗannan fatar dabbobi ce, shi ma aka gyara ta, aka jeme ta, jaka da takalmi ne aka yi su da hannu, sai tsada sai kuɗi. Nan kuma shi na Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kayan ƙasa ne su ma masu kyau. Wannan kuma kayan ice ake cewa ko katako, su ma duk da hannu aka yi su. Ga abin turaren wuta nan, ga abubuwa nan dai na ado na gida. Nan kuma muna zuwa ya ɗauko kati ce sanda zuwa, gashi muna da zobuna masu kyau in za ku siya kaza. To the Iranian bread baking house Tanurkhane non Irani training production and distribution of 1,100 traditional and national bread of Iran for the first time ever. Turancin nan nayi daidai ban yi daidai ba, ni ban sani ba, ni dama ba turanci na iya ba, Allah ma ya sani. Yau da dai larabci ne, Hausa, Farisanci, to muna nan. To ga ciki dai na kawo muku ku gani yanda yake. Da munasabar ranar Idullahil Akbar, ranar Gadir Hum, shine wannan babban labarin da nake gaya muku. Muka yi abinciccika gashi nan na ƙasar mu, wannan dubulan ne kamar yadda kuke gani, kuma da hannu aka yi shi kamar yadda kuka sani. Muka je mu ma muka kai, kuma sannan da abin da aka kawo aka ajiye a wannan gurin an yi shi ne da alkama, wato abinci ne na alkama. Wannan kuskus ne, kuskus ma kun san daga alkama ake yin shi. To mu ma gashi nan mun kai namu abincin, ga abinciccikan 'yan ƙasashe nan, da abin da kuke gani a nan ko menene an yi shi ne da alkama. Za ku ga abinciccikan mu an zuba su a wannan kwanukan masu iri ɗaya, wannan bulu ɗin kwanan to abincin 'yan Najeriya ne a ciki. Ga dubulan ɗin mu can, sannan kuma ga kuskus ɗin mu nan, yawwa gashi nan dubulan kuskus. Duk wannan kwanukan masu iri ɗaya to abincin mu ne a ciki. Nan kuma wannan abin ina so in bayar muku bayani shine, shi wannan in aka wannan ɗin fatar akuya aka feɗe akuya ko tinkiya, to fata sai a haɗa a ɗinke ta sai a ringa zuba madarar shanu ko madarar akuyoyi a ciki, ana tunkuɗawa, ana juyawa, ana tunkuɗawa har sai an samar da man shanu a haka. To su waɗannan bayan Allah zafi ya ishe su, shine ake ɗan zuzzuba musu ruwa. Amma fa jiya an yi zafi, jiya ne ko jiya an yi zafi sosai. A cikin wurin ana yin wannan, ana dafa wannan nun ɗin, to ya daɗa ɗaukan zafi sosai. Kun san tanda sunanta ko itanda. Ga abinci cika na wancan da na shige abincin 'yan Tajikistan ne, shi ma da wannan aka yi shiga shi nan, da ana zuba a kwanuka haka, wanda suke kwanuka ne na traditional. Za ku ga duk yawancin su kwanuka ne na traditional, da su wanda aka yi da kaba, wasu an yi su da ƙasa haka dai. Gashi nan wancan shinkafar guda ɗaya ce, ita ce ta 'yan Pakistan, amma ragowar gaskiya duk komai an yi shi ne. To daga nan muka je muka yi sallar magariba, sannan muka koma. Ga gwamnan garin Yazo da shi da kansila suka zo, aka yi musu bayanai, suka ɗauki hotuna, aka yi bayanai, aka yi bayanin komai daga wace ƙasa ake abincin kaza suka yi hotuna dai suka tafi. Yawwa ga abinciccika nan masha Allah.
nan kuma muka taho gida, muka ce bari mu dan biya a hanya wani guraren saboda dare ne na biki sosai, gari ya cika ana ta biki, duk inda kai ana ta biki masha Allah. Muka dan biya wani guri muka dan tsaya, muka ce mu ma a dan yi bikin nan da mu. Gashi nan Ali waliyullah, alhamdulillahi alladhi ja'alana min almutamassikina bi wilayati amirul mu'minin Ali bin Abi Talib. Fuskata ba za ta gani ba saboda gajiya. Aka dan kawo mana wani dan fati aka ce mu ci, to shikenan. Taro ya kare, dare ya kare, sai kuma na yau ranar gadir Alhamis insha Allah. Wassalamu alaikum.